wasa ya shiga to ga rabon nan Ebola halin ganin Bello to ga tunan suna ana addu'a arewata ana addu'a dan kure kamar su dambe dan kure kai to ga rabon nan an taka ga rabon nan an taka to alma mai rubusa ga rabon nan to Ali Kanan Bello na kallon Ebola yana kallon Ali Kanan Bello. To, gare ku, aha, garan nan. Wannan shi ne fanin na damban fasho wanda ake a jihar Kano. To, garan nan. Ebola, Ali Kanan Bello. Ali Kanan Bello. A cikinsu za mu samu na ɗaya da na biyu yawa ga dabban nan arewata wani addu'a kudawa na addu'a to ga dabban nan aha ga dabban nan aha wannan rubutu ne kake to ga dabban nan cikin to ga dabban nan aha Garabanan. Ebola Ali Kanan Bello. Bangaren kudu, ba ko ba da haɗin kai. Kun yi minti da rabi. Dan Allah idan za mu tafi